turka shi. Ana zargin ƙasar nan ta Benin da kuma dai ƙasar nan ta Faransa, wato dai shugaban ƙasar ta Benin, wato dai Brice Talon, da shi da wato dai shugaban ƙasar nan ta Faransa, wato dai Manuel Acrival, game da haɗa baki su biyu domin ganin yadda za a ci gaba da kawo hare-hare ƙasar jamhuriyar Nijar. Amma sai dai fa ta wani bangaren fa manema labarai sun bayyana cewa tabbas fa ba haka bane ba, amma fa tabbas ba, domin tun ganin yadda ajiya ne dai wato dai ƙasar nan ta Benin ta farke wasu daga cikin 'yan kasuwar ƙasar Nijar, wato dai kwantenonin su kimanin guda 70 da kuma sa wasu tara mai tsoka. Hakan ya jawo fa yanzu an fara yadda fa ƙasar nan ta Benin da kuma dai ƙasar nan ta wato dai Faransa tabbas kansa da yake domin ganin yadda za ka wasu hare-hare. Shi ya sa ma yanzu dai shugaban ƙasar nan ta wato dai Nijar, wato dai Dramani Tchani fa ya ki cire musu takunkumai da dama. Masu dai sauki na zama zahu domin jin kana wannan labaran na wuri da ke tabbata su a halin yanzu, domin ganin yadda ta kai da wasu hado sai fa ku na subscribing da kuma dai fannin alama sanarwa kamar haka. To madalla, yanzu kuma ga cikin wannan labaran namu daga kasar jamhuriyar Nijar. Tabbas fa wannan dama shine mai bi dalilin da yasa Dramani Tchani ya ki wato da bude budar kasar Benin ta wato da kasar jamhuriyar Nijar. Tambayan da ake bayyana cewa tabbas fa da alamu da yiwuwar kasar Nijar, wato da yiwuwar kasar Faransa da kasar nan ta Benin kansa da yake, domin ganin yadda za a zo a dinga yaƙar kasar Nijar. Tabbas hakan ne ma ya jawo a yanzu kasar nan ta Benin ta rike wasu daga cikin 'yan kasuwar Nijar, wato dai kwantinonin su guda 70 da kuma dai tara mai tsoka, yayin da kuma cewa tabbas bayan wato dai 'yan kasuwar Nijar sun biya wato dai kuɗi kimanin miliyan har naira da duka naira har miliyan 100, wato miliyan 100. Amma sai dai fa tabbas yanzu fa wannan kwantinoni suna ƙasar Benin, domin fa an ki dawo da su zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin. Tabbas fa yanzu san cewa tabbas fa yanzu ana buƙatar ganin yadda za a ƙara kawo abinci kasashe, domin ganin yadda a wato dai watannan na azumi ke ƙara karatuwa. Tabbas ba mai labarai yanzu suna ta yada abubuwan da ya kamata game da wato dai kasar nan ta Faransa da Nijar da kuma dai Benin, don bayan ta kunsa da rike tsakanin Nijar da Faransa. Yanzu kuma dai shugaban kasar nan ta Benin Brice Talon yana nema fa ya cilla kansa a cikin wannan rigima da babu ruwansa. Da kuma garzaya zuwa kasar nan ta Chadi tun bayan harin da aka yi zuwa fadar shugaban kasa. Hakan ya jawo an hallaka dan babban jam'iyyar hamayya. Tabbas ba ana zargin shugaban kasar Rasha wato Putin da hallaka shi. Sannan ana zargin babban jam'iyyar hamayya da hallakawa. Idan kuma muka garzaya zuwa sannan ta Isra'ila, za ku je da aska munan hari a yankin nan na Gaza, yayin da suke sanadiyar hallaka mutane guda 3. Idan kuma muka dawo zuwa sannan ta Nijar, za ku je da Nijar ɗin ta gano ƙulle-ƙullen ƙasar Benin da Faransa da kuma da ƙungiyar ECOWAS. Amma sai dai fa a wasu labaran an bayyana cewa ba Nijar ta ɗauki mataki a kan lokaci. Masu saurare sai mu ta lafiya, Allah sa da mu da alherinsa, amin.